ومن ذريتي إبراهيم الشينه وانا أورين أبنجي ده الله يتي إني جائلك للناس إماما سي إبراهيم عليه السلام يتي مع الله ومن ذريتي إبراهيم كما ينا نونا منا لدبين راجوا يندي كما تأبا كسو يأنك كيمس تربية كسوس دا الخيري كسوس دا بيوا إن كان دا وتنيمة دا الله يباكا كي أبا كي فاما yanda zaka iya kai ba yaran tarbiya wannan baiwa ko alkhairi ya kai gare su ka dubi rayuwar duniya a yau dubi rayuwar duniya kaga saraku da masu kunci masu wanda ke suna sarautan kasa kuna wasa kaga wata rana ƴaƴan su sheku zo ku goto kuma ku ba su kaga minister yana nan kaga dan minister wata rana ya zama DC ku za ku zo ku goto ku ba shi kaga in abin na gida kaga abin yanzu muna magana ga fa ƴaƴan ministers ƴaƴan wane ne suna zuba turai fa suna mugun karatu suna bala'in karatu wuri ana nema a cicci ilimi a dauko maka course menene manya shahadu da su sauko garin ga mu za mu zo mu yi layi kuma muna jefa musu qur'a muna ba su haka rayuwar duniya yake shi yasa kai ma da kake da wani dan fadala a kanka yi kokari abin ya kai ka yara ya kai ga zuri'a ya kai ga mutanen gida haka yake to irin sa ne Ibrahim ya nema ga wurin Allah yace wa min zurriyati ya Allah ubangiji wannan baiwa wannan limanci da kawai wannan shugabanci ya kasance daga cikin zuri'a na amma da Allah Ibrahim yace wa min zurriyati qala la yanalu ahad adh-dhalimin da Ibrahim yace wa min zurriyati yana da ma'ana guda biyu na farko mun yi muce labari ne yaran magana ne yake nema daga wurin Allah ai ubangijin Allah wannan limanci da ka tabbatar da shi a kaina kace inni ja'iluka linnasi imama ya Allah ubangiji wannan masayin nan kuma ka sa ƴaƴa na zuri'a na wannan abin ya same su wa hadha tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul qawlu ibrahim wa min dhurriyyati ya iyezo ma'anan tambaya ne a lokacin da Allah ya ce inni ja'iluka linnasi imama she ce ba ubangijin Allah wa min dhurriyyati madha yakunu haluhum ba'di zuri'a na ya lamarin su zai kasance bayana ya kai Allah su kuma wannan ni'ima baiwan ya shafe su ko bai shafan su lokacin she ubangijin Allah ya ce la yanalu ahadi adh-dhalimi qal sai ubangijin Allah ya ce Ibrahim wanga masayi na tabbatar da shi makanka na baka ba wanda je iya goge wannan abin kuma naka ne Allah Ibrahim je zamo liman je zamo kudwa je zamo qa'id je zamo abin koyoyo je zamo khalilullah je zamo abul anbiya gashi nan ne ba iyaka amma zuri'anka يا كي النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام قال سيء بنجدن الله يتي لا ينال أحد وانقع الكولين ودنيمك إتا يا كي إبراهيم الظالمي لك تكنزر عنك دي وانا الكولي بجيشة في سبع معلومة سكتي أولنا اللوقتي النبي إبراهيم يسنتي وأتكنزر عنسا أعصاب متعنين كيركي قري a cikin zuri'ansa a samu miyagun mutane an samu bakaken kafirai kamar yanda ya tabbata kan yahudawa a samu kahurci sosai ya tabbata cikin zuri'an na Ibrahim hum yahud wa nasara ga yahudawa sun ce Uzair dan Allah nasara suka ce almasihu dan Allah ga sunan mangaru ba iyaka sa'annan mu kuma da zamu zama musulmai kuma ga abba da zamu rinka yi majuna na zalunci daban-daban na cin amana rashin adalci ƙarya da zage-zage cin mutunci duka gaci ne na gudana a cikinmu shine ubangijin Allah ya ce la yanalu ahadi adh-dhalimin abin fahimta anan wala bune zulum aka ce adh-dhalimin wala bune zalunci zalunci shine mutun ya dauki gaskiya ya rufe ƙarya ya dauki ƙarya ya rufe gaskiya ko kuwa ya fidda kanshi Allah ya halice ka kai sarkakke ne kana da haske sai ka dauko duhu ka zo ka sa ma jikinka
Allah ya halicci kai mutum mai bautan Allah mai gaskiya mai adalci sai ka dauko wani abu daban da ya saba ma ainihin abinda Allah ya halicce ka saboda ita ya zama riga kasa kamar da na sa wannan riga zalunci riga ne ake sawa kaurici riga ne kuma ake sawa duk abin da kaga mutum bai yi ba a duniya bai ba wa bai iya yi ba ya iya yi amma bai yi bane bai ba wa bai yi bane kaga wani na rashin kunya kaka ce a'a wani ga yana rashin kunya a'a yana so yayi ne wanda bai taba rashin kunya ba in ya so rashin kunya ya iya yi ai ba wani abu bane kai dai niyya na jin tarbus wallahi na jin tarwasa gida yau yau na shiga gida an yi mugun bala'i kaka sha komi kai samu fiye wata guda ka buga wallahi ka je kai ka yi abin da kake son kai ba wani abu bane ai ubangiji Allah ya ce ma Ibrahim cikin al'ummanka akwai azzalimai amma wadannan azzalimai fa Ibrahim wannan matsayin ba su samun ta wannan matsayi da kake bukata da in tabbatar da shi a kanka kana bukata ya kai ga zuri'anka azzalimai a cikin su ba su samu alkawarin da kuma Allah ya zance a cikin la yanalu ahadi suka ce imama nubuwa a risala duka na ciki an tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani sahabi yace ya rasulullah yaushe ne tashin kiyama shi manzon Allah yace ma a'adattaha wani irin tattali kai ba tashin kiyama kai dai fa ifa ma ita bautan Allah ima kanka shiri tashin kiyama in ta zo sai ka tai gaba daya ana nan jim kadan sai wani kuma yazo yayi tambaya ya rasulullah mata sa'a ya manzo Allah ya sai tashin kiyama she manzo Allah ya ce to kula neman tashin kiyama iza usnidal umuru ila ghairi ahliha fantadhiru sa'a kuna neman kuga tashin kiyama ranna kuga an dauki lamurran addini mutuntaka zamantakewan al'umma an dauki lamurran su wanda zai shugabanci mutane wanda zai yi jagoran mutane wanda zai kula da lafiyar mutane wanda zai kula da welfare mutane rayuwar mutane addinin mutane mutuncin mutane randa aka dauki wanga responsibility aka dauka ma wanda yake bai cancanci ga wannan matsayin ba tashin kiyama ta kai haka annabi yace ko in haka ya tabbata fantadiru sa'a ku yi zaman jiran tashin kiyama to yanzu ina ji wani na magana nan ko in dai haka ne shi ne tashin kiyama ta kai kan wannan ma'ana akwai ta kan wannan ma'ana haka nan ne amma da annabi yace iza usnadul umuru ila ghairi aliha fantadiru sa'a ma'anan sa in aka dauki irin wanga responsibilities aka dauka ma wanda yake bai cancanci ga wannan ba ba ku samun kwanciyar hankali kun soma rikici kenan kun soma fada kenan kuna wasa wannan fadan nan kun yi fada ciki kuna kashin junan ku daya baya daya har ku kare domin randa mutun ya mutu ai tashin kiyaman shi ya tsaya manan kiyaman kenan wannan hadisin manzon Allah kuma in ka dubi yau kuma haka nan ne kungiyoyi da ke tafiya daban-daban wallahi kowace kungiya kuga kuna ta cikin tafiyan kunnan ga rikici ga rashin fahimta ga kananan maganganu ga dai bala'i kadan kadan ai daban-daban ga fitina bai karewa wallahi ba komar bane shugabancin wanda kuka ba shugaban nan wallahi bai cancanci ba la yastahiq imama da kuka bashi nan ba nashi bane ku yi babban kuskure ku yi sauri ku yi gyara sahabai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ma wanda hadithin manzo Allah kikkiawan fahimta sosai shi yasa in ya kai wurin shugabanci kowa na gudu kowa na gudu ana ce kai ne yace a'a ba ni bane wallahi ban kai ba don ya zan yi san kamar na kai masai ne za ba ni shugabanci in aka ba ni shugabanci in rikici ya abku ana mas'ulu amam Allah kai ne abin tambaya wurin Allah in aka baka shugabanci kan mutum ɗaya yayi ciwo anta mas'ulu amam Allah imama aka baka fa leader aka baka chairman aka baka director aka baka manager aka baka baga ma'aikata in ma'aikatan aka so mu samu wani tangarda ciki ba shi ko banki ne
wani kasara na zuwa bank ba komai ake yi ba manaji ya kamata a cire shi manaji ya kamata a kore shi manaji me yake yi kana same shi cikin office yana zaune ga air condition la Allah yanzu computer ke gaban shi yana duba yana karban telephone call yana mayarwa ga masu aiki in ka je tala cikin bank tala number 1 2 suke aikin kudaje shiga da fita amma in wani abu ya bace cikin bank wani kudi ya shiga wani lungu ba gani ba la Allah wannan secretary mane na banki shi ya toshe kudi amma kai manager kai ya kamata ka kama ka domin aikin da ya kamata kai kenan naka ne ka duba kaga kamar aikin da ke gudana cikin banki duka na tafiya daidai kowanne kobo a cikin banki ya kamata ka san fitan kudin da shigan kudin in ya kai ma manager ka kwana bank saboda lissafi ya rikice ma ka kwana banki har gari ya waye ka san inda kudin nan ya shiga da inda kudin ya fita amma mun yau ba haka muke ba muna kallon mutum ne kurum kai ba daga kyakkyawa ne in aka ba shugabanci wallahi ya fa ya karbe shi wallahi yana da wani shadda mai kyau shaddan nan in ya sa shi bullo wurin tawo ya fi kowa a ba shi shugabanci shi a ba shi kun bar na san kamar a ashe fa take da shaddan shi ya sa ku ba da shugabanci yanzu mar a din komin su dewa daga Najeriya shi yasa in za a zo taro shi in sa su in zo ina bude muku kafanu bar shi ku ga bani ba aikin da aka canyi ban iya ba kuma kun san ban iya ba kuma kun san ban iya yi amma kun bani wannan girma saboda kaya da nake da shi to shikenan ai ya kamata mu ramu kaya kun so mu rikici kenan ga bala'i ga fitina ga kananan maganganu rigingimu da dama to wannan ne manzon Allah yace in aka dauki irin waɗannan responsibilities na al'umma masu nauyi aka dabka ma waɗanda yake ba su cancanci ga wannan aikin ba ku yi zaman jiran tashin kiyama wannan yasa Abubakar da Umar suka ji tsoro sosai radiyallahu anhuma ana ce Abubakar kai ne yana ce wallahi ba ni bane Umaru ne ai Umar ya fi cancanta da wannan matsayi gani bayan manzon Allah in zauna kan kujeran manzon Allah ina kula da labarin musulmai amma sai manzon Allah yace wallahi ba ni ba ni Abubakar ai ban kai wanga matsayi ba suka ce lafiya me yasa ah Umar ibn Khattab in ya ba manzon Allah shawara manzon Allah ra'ayi zan baka fa kaza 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 shi ayan qur'ani ta sauko ta gaskanta shawara da Umar ibn Khattab ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wannan bai cancanci a bashi wannan matsayi ba kun ketare shi ku zo a kaina ku je wurin Umar nashi ne in an zo wurin Umar kai muke kai ne mafi cancanta ka zama khalifa bayan manzon Allah ce ni ai ba ni bane wanda ubangijin Allah ya zabi ya zama aboki tafiyar manzon Allah baki daya shine Abubakar illa tansuru فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تهذن إن الله معنا وأن القرآن يسوكو جميل الشيء النبي ماذا رنسى ما تنبي بالدنيا با ياتي مروا أبا بكر فليسلي بالناس إذا كذو كتريش كذو ريلا كذو ريش كتر أي من جي ياتي باناش بني كيني ياتي تكتاش بتي ده زوان عمر بن خطاب أبا بكر نازوني بي وتوتبا با shay kama hannu Abubakar yace na baya aka ka zama khalifa bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan sabe kowa baya Abubakar Siddiq bayan an baya Aisha ji abin da ya fadi yace ayyuhan nas ya ku tattara mutane yau kun kawo min babban magana inji Abubakar Siddiq wallahi yace ayyuhan nas ya ku tattara mutane yau kun dibiya min babban mas'uliya inni wallitu alaikum yau kuma ajiye ni in zama shugaba akan ku yau amma fa walastu bi khairikum ni ban fi ku ba daga cikin ku akwai jama'a da dama sun fi ni komai sun fi ni shi da kanshi ya itirafi shi yasa maluma suka ce wai na daga cikin alaban da ke gode shugabanci ya kamata shugaba komai ilimin shi ya accept kaman akwai wani baiwa da Allah ya ba wasu bai bashi ba kuma dole ne bai wa Allah gabaru kai baka ya kai kafi mu duka ne Allah ya ba wanga hankali ya ba wanga ilimin larabci ya ba wanga ilimin turanci na turanci larabci ba akwai daban-daban wanga ya san turanci sosai english ne brofu ya maka brofu kamar echo wani na nan accounting ya san shi ko yana kwana kata da shi accounting ne ya balance maka account wani ya san finance wani ya san economy wani human resource koya mutane suke ya san je place kowa at the right position kowa da ilimin da Allah ya bashi
haka kazo ilimin larabci wani fiqihi ya gagara wani tafsiri ya gagara wani nahu ya gagara wani lugha ya gagara wani tawhidi ya gagara shi yasa bai wakati a ninna ni Allah ya bani duka lambayi haka Bakar yace wallastu bi khairikum amma alhali jama'a inda za mu tsaya mu yi analysis sosai shi mu ce Abu Bakar Siddiq ya kai mutuka cikin ladabi ya kai mutuka cikin ladabi ya kai matuka jikin kankantar da kanshi kuma gaban jama'a wanda annabi yace da Abu Bakar Siddiq yana gaya mana yace kun ga Abu Bakar da za dauki imanin al'umman zamanin duka zamanin annabi fa banda annabi a dauko imanin su duka sahabbai a dauko imanin wanda za su a bayan har ra zamanin mun ga da muke da imani dan gajeren imani muna ta burga da wanda za su zo a bayan mu a dibiya akan ma'auni baki daya shi a dauko imanin Abi Bakr Siddiq kadai a dibiya akan ma'auni manzon Allah yace wallahi imanin Abi Bakr ya rinjayi imanin mu duka nauyi imanin shi yafi na mu duka nauyi wanda mutum ai ya kai masayi da yayi magana ma da alfahari yayi magana da gadara yace yau kun bani shugabanci ai ba wannan shugabancin yake mafi cancanta shi ne wane ai nafi kowa ni ne kaza ya so ba yana gwada mana manakibin shi yana gwada mana certificate shi yana gwada mana ilimin shi yana gwada mana karatu amma wallahi bai haka ba yace wallastu bi khairikum ban fiku ba kuma kasancewa na shugaba bai gwada cewa duk abin da na aikata ina kan katari a in ra'aytumuni ala haqqin فَصَدِّقُونِي وَإِنْ رَأَيْتُمُونِي عَلَى بَاطِلٍ فَصَدِّدُونِي وَإِنْ كُنْتُ إِنَّا تَفِيَا دَكُونَا دَاتِ دَكُ كَانْ شَرِيَا نَا اللَّه لِتَافِنْ اللَّه سُنَّة نَا النَّبِي عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ كُنْتُ نَا دَاتِ كَانْ كِتَابُ وَالسُّنَّة كُتِيمَا كَامِنِ مُتِ أَمَّنْ كُنْتُ نَا كَوْچِ جِ أَبِي وَفَصَدِّدُونِي كُمِيكَي دَكَرْفِي كُمِيكَي نِي دَكَرْفِي أَكِچِ فَصَدِّدُونِي kun matsa ni ko ya zanyi in komo kan kitabu was sunna haka Abu Bakar yace subhanallah wadanga manya manya sahabbai na annabi Muhammad wadanga shi ne number 1 person cikin al'umma da aka bashi aljannan shi anan duniya